Salamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu. Barka kuma da zuwa wannan tasha tamu ta Hausa Top TV. Wata ke kawo muku shirye-shirye dare da rana. Amma mai sauraro kakka manta ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa domin da zarar ka danna alamar subscribe za ka ga alamar makaɗin sanarwa ta fito sai ka danna mana. Ta haka ne za mu samu ƙwarin gwiwar kawo muku labarai na duniya baki ɗaya. Mun gode masu sauraro. Allah ya sake sada mu da ku. Assalamu alaikum. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Hausa Top TV. Wacce ke shiga lungu da sako domin lalaba muku labarai na duniya baki daya. Amma mai sauraro ka manta ka danna mana alamar subscribe da kuma makadin sanarwa. Ta haka ne da zarar mun dora sabon shiri za ku sani. Mun gode. A yau ne muka samu labarin an kama wasu 'yan maɗigo a unguwar Ja'in. 'Yan unguwar sun farga ne ta inda suka ga gida babu kowa amma kuma mata sukan yawan shiga da fita a cikin unguwa. Musamman da daddare ana yawan kawo mota a shigo da mata wani lokacin kuma su fita. Gidan an karɓe shi ne ta hanyar dillalai, inda abun bakin cikin matan aure ne suka karɓa, suke kawo ƙananun mata suke yin maɗigo da su. Abin bai tashi fasuwa ba ma sai da suka so lalata musu 'ya'yansu na unguwa. Wani lokacin akan ga yaran unguwa da kuɗi kawai a hannu, ƙananun mata, a rasa waye ba su kuɗi. Ta haka ne iyayen suka gane cewa akwai wani abu da yake faruwa, da suka matsanta bincike da suka gano wannan gidan da ba kowa a ciki ba a tare ba. Nan ne mata suke zuwa su ta maɗugonsu, bayan kuma sun gama biyan bukata da yarinya sai su ɗau kuɗi su ba su. Kai mai sauraro, kakka manta ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa, ta haka ne da zarar mun ɗora sabon shiri za ku sani. A yanzu haka dai an kama wasu suna ofishin Hizba, wasu kuma ba su zo ba, wasu kuma da suka ji labari sun gudu.